danna mana subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Ramadana ya dawo, ya dawo, ya dawo. Ramadana ya dawo. Ramadan, Ramadan, Ramadana ya dawo. Ramadan, Ramadan, Ramadana ya dawo. Assalamu alaikum ummatin nabina. Ramadan na taho da bayanin Ramadan azumi a nufina. Ramadan wata mai alfarma. Ramadan yan uwa mu yi murna. Ramadan shekara ya dawo. Ramadan ni dai na yi murna. Ramadan lale lale fallala za ta sauka jimilla. Sai mu dage da ibada a watanin Ramadana. Ramadana, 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 Ramadan ya dawo. Ramadan ya dawo. Ramadana ya dawo. Astaghfirullah, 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 Allah, astaghfirullah. Aghfirlana Allah, aghfirlana Allah. Kofofin aljanna mutuna duka an bude. Kofofin jahannama dan Ramadan duka an kulle. Aljanu mugaye su ma haka an daure. Dan Allah mi ibada dan Allah. Allah daga mai sa'a in ya dace a watan Ramadan. Ramadan ya dawo. Ramadan ya dawo. Ramadan ya dawo. Da zarar wata ya kama yan uwa sai mi harama. Ribanya aikin alkhairi yan uwa mu guje sharri. Rabbiyo karatun Qur'ani zuciya kar ta yi rauni. Sadaka mi dan Allah sai mu dage da sallah. Danna mana subscribe domin samun sabon shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun dora a wannan tasha ta